ya da nazami mai martaba da isa mai sallah mai azumi ya da nazami hasken sa wata rashin sa har auni ya da nazami shi ke kamar da duhu mai maganin sunni ya da nazami sai dai a masu yabo ni ne ya zama karami ya da nazami dusan da zan yabo ruhi ya kan ilimi ya da nazami waye ya ce na bari sai ne da shugabanni ya da nazami me ke tsaya ka tuma sai ba a can harami sai ma a can garda sai ma a can madina ya nazami wallahi zan iya boko baro alaƙarami ya da nazami kai shugaban masana mai bada dubari ya da nazami mun wanda bai da sa'a shi ne gaban ilimi ya da nazami mun dai da larabci sannan na yau adami ya da nazami kullum na kai yabo shi ne ya zama lazami ya da nazami yana karbi yabon don ba ba harajini